garin Firin Musa Muhammad Kallamu. Har mun da baka da kirki ka zo haka kawai ashe ɓarauniya kuka aura mu? Wannan haka yake. Na gaya ma, na gaya ma. Wallahi kanwar ka ɓarauniya ce. Ban gane ɓarauniya ba. Har ta zo ta tarkace ma abin da nake ji da shi. Da mutane da tara a wurin nan saboda na san wannan. Salamu alaikum. Ya haka kuma. Kamar wannan. Siriki da siriki a dinga dungure goshi. Kamar wannan ya ce min wani na aure. Wannan ba tsoron Allah yake. Ba sirikin ka bane ne? Babu a da kenan. A da ne yake siriki na. To mai yi maka? Amma yanzu banza ta fi wannan a guri na. Har ka zo ka aura min ɓarauniya kanwar kashe ɓarauniya ce? Ta zo haka kawai ta tarkace min dabin da na mallaka. Abin da ta ɗauke min shi ya fi komai muhimmanci a guri na. To sai ka faɗa mai ta Ya haƙuri, ya haƙuri doso. Ya haƙuri. A fito Don Allah, don Allah. Dan girman da gwalo ka yi haƙuri. Haba. Mala. Na'am. Abin da ta ɗauke min. Eh. Ta ɗauke min botas kaɗina. Katina wanda zan je in yi zaɓe da shi. Wai rijista ta zaɓe? Kwana ne ban yi bacci ba. Domin na yi kyakkyawan tanadi akan wanda zan zaɓa a shekara ta 2023. Kai da ba, wannan abu ya ban dariya wai yaro ya zanta hakori. Haba daushe. Ban gane ya Kai ba kwaya kake sha ba. Ya za ka zo maganar sakin aure kuma ka dinga dariya? To ai maganar cin mutuncin hauka'i kuma da shashanci da wauta. Kaga ba wannan kake nufi ba ne? Wanne? Kaga wannan wane ne? Wallahi tallahi shine. Ba daushen ba ne? Wallahi shine. Jiya ba a gurin mato mai shayi ka manta? Kuna musu kai da mahadi? Ya ce ba ka da rijista ka ce ga ta ka ɗauko. Ka ce bawo duba wannan ba ni ba ne. Ka san mahadi ya toya mun. To ana cikin haka akuya ta kai wa dangan ka hari ka fita a guje. Ka bata a hannuna ba. Bai baka sani ba. Ka san amma yanzu ka zo kana cewa kan wasa barauniya irin barayi. Wannan ba shine a jiki ba. Ba ina zuwa tukunna. A'a ya ka fusge kuma. Ba na rijista ta. Yanda ka dora kanwata sata. Na ratse da Allah sai mun je gaban kotu alƙali ya raba mu da kai. Wallahi baka isa ba. Ayo kuma tunda wallahi baka isa ba. Na rantse da. Wallahi idan ka isa Allah ya tsine mu albarka. Wallahi ko Wallahi baka isa ka kai mun wannan. Sai ka bani rijista ta. Sai ka bani rijista ta. Ba sai an ci Sai ka bani rijista ta. Sirkin ka ne fa. Sai baki. Sirkin ka ne. Wallahi sai bani rijista ta. Sirkin ka ne bai kamata ba. Kuma sai na dau mummunan mataki. Kada mu da ni karka ce min komai. Kai hakuri. Da ka da baki aka tuce ni. Ba shiga tsakanin Kai ka ce min komai. Idan ba sai na dauki mummunan mataki ba Allah ya tsine mu albarka. To ka dauka. Wallahi sai bani rijista ta. Ma baya ma. Kai ne ka tuce ni. Haka kana tsaya dungure min kai. Wallahi sai na dauki mataki. Wallahi sai na dauki mummunan mataki. Sai na dau mataki wallahi. Ai ba tsoron ka nake ba. Na jiki ne. Abin da ya sa na ce ka zo. Wannan gaskiya ne. Wannan abu da ka je ka samu surukin ka bosho kuka yi wannan abu ba a yi hankali ba. Raina ne dan baki. Amma shi da yake ya fi ka tunani ya fi ka hankali. Kaga zuwa ya samu bawa mai kanwa duk ya kwashe abin da kuka yi ya gaya masa. Me amfani irin wannan abin? Raina ne dan baki. Kuna zaune a gari ɗaya. Ba ɓace rai bane. Ba ɓace rai bane. In hankali ya bata ai hankali yake tura ya je ya samu shi. Surukin ka ne fa. Kai wannan ɓaran ma irin wannan. To saboda haka nan shi da ya fi ka tunani ya fi ka hankali sai ya zo ya same ni ya mun bayani dalla-dalla da ƙara zai yi. To amma yanzu ya bayar da katin Allah ya taimake ka. Ya bayar ce a bahi. Kuma magana ta fice. Wai duk akan wannan ake? Akan sa ne. To wannan ai katin zaɓe ne. Katin voters card ne. Wannan shine makamina, katina ne na zaɓe. Kuma kai kanka Allah ya ƙara ma daraja an ka ban dama zan yi bayani. To ina In dai ka ban dama zan yi bayani. Ai dama ce ta sa aka. Wannan duk irin wannan abubuwa da suka faru ƙauna ce ta jani. Kuma ƙauna ce ta haifar da wannan. Gaskiya ne. Domin na yi kyakkyawan tanadi akan zan yi zaɓe na shekara ta 2023. Shugaban ƙaramar hukumar Bali, Honorable Prince Musa Mahmud, ka san cewar duk wanda ka sani a nan Bali ya riga ya nuna cewar shi zai zaɓa shekara ta 2023. To maganar kujerarsa ta wata zai nema na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Bala da Gasal ta tabbata. Shi ne wa ƙuri'a ta kyakkyawan tanadi don na zaɓi Honorable Prince Musa kai a jam'iyyar PDP. Kai. Awa. Daushe. Na? Wai ta tabbata zai tsaya wannan takarar majalisa. Ta tabbata zai tsaya. Ta Allah ya tabbata. taimake ka ta tabbata. Ni nan ga ne ba jiyau ba ta tabbata. To Amma in ma bata tabbata ba mu za mu kira shi don mun san me yayi mana. Wannan ayo gaskiya. mu Ko ba gaskiya ba? ba mu da wani aiki face Wannan mu ma gaskiya zaɓa su akan wani. Yawa. Ungo. Allah ya kara Da Allah da annabi Allah ya irin wannan kara ma abun daraja. da Allah a daina. Shi ma din goshen shi ma shi zai zaɓa.
kai ma shi za ka yi mu ma shi za yi dai kaga ya kamata sai min bayani domin ni inda akan maganar honorable prince Musa ne sai mu takin hankali da mu to abin da nake so da kai to ran kai dai mai girma shugaban karamar hukumar Bali honorable Musa Mahmud to yayi baya rigima baya san mai rigima yayi umarni ka koma wajen bosho ku daidaita a maida ma matarka zan ji wallahi tallahi zan ji wallahi zan ji kuma maganar kujera ta dan majalisar tarayya mai wakiltar Gasal da Bale wannan kujera da zai nema ta tabbata shekara ta 2023 a jam'iyyar PDP hawa